mun azama dogon sani aju da mun ka azama dogon sani aju da mun ka azama dogon sani aju bayan mu ne bayan Allah ne Allah ne ya kwaci ba mu ne kwaci ba mu shehuje ne an ka kawo mu baki bayan mu ne ba yin Allah ne kuma Allah ya kwaci ba mu ne kwaci ba yau da mun ka azama dogon sani aju sai mun ka kawo dubu 150 mun ka azama ba hago bai ta fasara kashi da lamara to da wannan bai samu zuwa ba Allah bai kawo miki ba don haka ga kai ba hago bai ta fasara ka samu dubu 50 sannan na biyu kai ko dogon sani mun zanna da kai mun zanna da kai ana cewa ka tafiya a bar gidana mun zo asaba mun dawo Benin mun tashi mun yi Kano mun ka je har kai na har inda boka da ubanka abin nan ya bada haɗi na san waye ke ci na san ubanki ina nan ina ta buri to kuma Allah ya cika min Allah ya cika min buri na don Allah don annabi ga abin da zai rahima kai ban kowa ban kwana tun yau ina so abin da sun yi ta ga uwaye nan nan kadin goma kan wannan goma abin nan bai saba akwai matsala ban goma kan shawo ka iya kare kai kuma don kowa don annabi kai hankali mun baka dubu 200 kuma ne ra guda da an kaje an gali su abu babu a dawo in ba su ai ba ka ta bai ka ta bai na babu kai babu mai ba to daure gai dogon sani ga dubu 200 dan garan ga su ga dubu 200 dan sa kai kuma ba hago mai ta fasara ga dubu 50 da mun ka azama dan wanda Allah bai kawo shi ba ka samu dubu 50 ga su Allah ba mu sa'a kuma Allah ba mu sa'a anan ne gidan eh ina niyyar in cuci dan dan bai kada Allah ba ni abin da nake so kuma kada Allah ba ni ci gaba dan kuma ina son don in taimaka ba dan dan ne nake wanga afu Allah ta kara dawaka ni ya kara daga ni in dai don in cuci dan dan bai nake abin ga Allah ta ci daga ni dan kuma don in taimaka ma dan dan bai su samu ci gaba ni ga wanga lawari Allah ta daga ni Allah ta daga ni don haka ga jama'a masoyana ko yi min wani murna ko min kuma wata addu'a waɗannan da ne rabu da su Allah ya taimaka ni sun turmi da alhaji tanko da shi ta dika da alhajin nawa ba daidai ba gaba ɗaya sun dawo gida na kuma sun ce sun ya ne sun zo Allah ya sa ina da musuhi dan uwa a cikin ni ma cikin garin don Allah duk abin da nake yi duniya don fada rayuwa ta duniya ba wanda ya samu taimakon su ne zurmi duniya dari na dari da horo ni da horo kuma duk dan zangwane ne kuma ba zangwane ne dan uwanmu shi yana zam yana zurmi ni kuma ina fadari ina gudu ko na cikin gusau don haka ga mun gode wa Allah kuma na gode maka sulu zurmi da kattau da hada ni da jama'a ta su aminu mai anguwa da fata yau sun yahe na yahe musu ka aminu sun jami ni ma na yahe musu sun yahe sun yahe alhamdulillah na gode wa Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Allah ya saka da alheri tare da akan Abuja kuma ba yanke kamanta ba saboda ban taba zuwa garin da an yi ma na zauna aka mun ajiyo aka na samu alheri da kuma wannan garin ba Allah ya sa kana da kai Allah ya raba ka lafiya kuma Allah ya amma ni ma na ji dadi wannan halin